yau ita ce ranar Lahadi 19 ga watan Ramadana hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026 ga mu a gidan babanmu malaminmu kuma shugabanmu mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Rigacikun a nan Rigacikun Igabi Local Government jihar Kaduna Najeriya, inda muka amshi bakuncin ɗaya daga cikin jagororinmu kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Shehu ABJ. Muna fatan dukkan wani alkhairi ma zahara min hawa ma batsana Allah ya tabbatar mana, dukkan wani sharri kuma Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu a wannan gari kuma ɗaya daga cikin 'yan masarautar mai martaba sarkin Zazzau, Honorable Barista Ibrahim Bello Rigacikun. Barista ne kuma former refs ɗinmu ne na Igabi Local Government tare da cabinet ɗin shi His Excellency ga babban alaramman malam alaramma Abdullahi Baffa Itas Gadau wanda shi ke jawo malam baki, ga ɗaya daga cikin yayinmu malam Umar daga birnin Kebbi, ɗaya ne daga cikin almajiran malam kuma masoyan malam na tsakani ga Allah, domin malam Umar ba inda wani abu da zai shafi malam babu shi a ciki. Ga kuma babban yaya ɗaya daga cikin jagororin mu wani rabu sono, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To a gurguje mu yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت لم بي أحد منا